To za mu yi maka tambaya amma muna ɗauka kyamara ba. Ba damuwa. To za ka ɗan kalli kyamara Allah. Okay. Kana da damar cin kyautar riga sabuwa ta Chelsea. Amma kafin ka ci rigar za mu baka yayin za ka amsa mana tambaya. Za mu jarraba mu gani. Kace za mu jarraba mu fafata mu gani. Allah ya bada sa'a. Amin. Okay, tambayar ita ce. Ka gaya mana 'yan ƙwallo guda 5 na ƙarshe da suka sa ma Chelsea jersey number 10. Amma idan ka faɗi daidai ba daidai ba, to an fitar da kai aka So akwai John Paul. Akwai na ƙarshe. Number 10 na ƙarshe. John Paul na ga daga can baya ne. Akwai Eden Hazard. Yes, Eden Hazard yana ciki. Akwai Cole Palmer. Cole Palmer, yes, shine yake rike da jersey yanzu haka. Yes, yana kokari sosai. Kuma akwai Fabregas. Fabregas bai sa number 10 ba. Fabregas bai sa number 10 ba, sorry. An fitar da kai daga gasar. To yanzu, ko da dai baka yi nasara ba, me za ka faɗa game da wasan ku da za ku buga yanzu? Wasan da za mu buga yanzu, Allah da kai ga hankali cewa Allah ya da Chelsea za su yi nasara. Kuma kana ganin cewa za ku iya cin wasan duk da cewa a waje za ku je kuma su waɗanda za ku buga da su suna shan wahala sosai fa. So kana ganin za ku iya fita cikin gidan nan cikin sauki? Insha Allah ne nasara kawai nake gani. Za mu ci su ko da gidansu za mu yi wasa. Suna da buƙatar su ba saboda sun sha wahala baya. Ba mu ba muna da buƙata saboda muna neman canjin wuri daga yadda muke muna so mu komo na 2 ko na 3. To a ƙarshe me hasashen ka sakamakon wasan an za ta tashi? Ina da tunanin cewa za mu iya ce su 2-1. 2-1. Shine hasashen ka? Shi ne hasashen na insha Allah. To me za ka faɗa game da Chelsea? Chelsea a yanzu duk da dai matsalar da muka samu amma muna ganin kamar mun fara farfadowa. Dama mun samu matsala sakamakon injury da wasu playoyi mu suka tafi kamar irin su Cole Palmer din nan. Yaura kamar irin Delap tara namu. To amma muna tunanin Delap Allah ya da yau ba zai dawo killa zai wasa ko da ba fara da shi ba zai iya zuwa daga canji. Yaura baya ga shi kuma ba da tunanin wani wuri ko da dai wai su bayan lamu ba su samu matsaloli amma wayanda muke da su ba sun isa su kare wannan wurin. Yaura tsakiya ba da muke jin labara ta Enzo Fernandez shi ba ya samu damuwa ba ko baya da irin su lafiya ka sai da wayar alƙawari da tabbacin za su iya bada sakamako. Za su iya bada sakamako mai kyau insha Allah. To Allah ya bada sa'a. Ina taya ka murna. Amma dai baka samu wannan kyauta ba. Ba komai. Ka tara gaba. Ba damuwa. Mun gode. Guda ɗaya da za ta baka damar cin kyautar rigar Chelsea sabuwa. Ka kirga mana 'yan kwallo guda 5 na ƙarshe waɗanda suka sama Chelsea jersey number 10. Ko ka yi a jere ko ka rarraba biyan da ka yi inda ka kirga guda 5 din na ƙarshe yayi dai. Wani sun sama Chelsea number 10. Za ka iya farawa da wanda yake rike da riga a halin yanzu. Muna da Cole Palmer. Cole Palmer yana daga ciki. Muna da Modric. Modric yana da ciki. Muna da Policy. Wow, Policy yana daga ciki. Muna da John Mata. Oh, John Mata ba John Mata daga cikin su. Zan baka dama. Muna da Hazard, wow, 4 in 5. Ka kusan cin wasan nan ba. Sannan muna da John Paul ba shi daga ciki. Allah sarki, ka ƙara faduwa. To yanzu me zaka faɗa game da wannan wasan da za ku buga? To game da wasan nan ne muna buƙatar nasara. Kuma Allah ba mu nasara game da wannan wasan nan. Kana ganin za ku iya fita a gidan Forest da winning? Za mu iya fita a gidan Forest Allah ya. Me hasashen ka na ƙarshe a wannan wasan? Hasashe na ƙarshe shine ina buƙatar mu ci wasa. Nawa da nawa misali? To ni ko da mai ramunci damuwa na da mai yin wasa ne. To yanzu misali kai ka ce ina tunanin za a tashi kaza da kaza. To ina tunanin wasan za ya tashi gaban irin 3-1 hakan nan ko 2-0. Wala su ci. Chelsea za mu ci wasa. Allah ya bada sa'a. Amin. Na ta yaka. Mun Allah ya ba. In ka amsa daidai zaka samu damar cin kyautar rigar Chelsea sabuwa. Ka shirya? Na shirya. Okay, ka amsa mana, ka gaya mana 'yan ƙwallo guda 5 na ƙarshe da suka sama Chelsea number 10. Number 10.
To a sani na dai akwai mata kenan. Mata bai sa namba 10 ba. Mata ya sa namba 10 A Chelsea? a Chelsea. Mata ya sa namba 10. Amma yana daga cikin biyar din karshe? Ba ka ce a wanda a karshe ba. Guda biyar na karshe. Ka To fahimci tambayan ai fa. Hausan naka ne ban gane ba. Yawwa, ka fahimci tambayan. Zan sake maimaita maka. Yan kwallon Chelsea guda biyar na karshe da suka sa ma Chelsea. Ya hankali ba bara. Yan kwallo guda biyar da suka sa ma Chelsea namba 10 na karshe. Zaka iya farawa da wanda yake rike da namban yanzu haka. To wanda yake rike da namban a yanzu nan dai zan ya ce namba 10 ko sho dai yanzu nan. To zan yi satin da wanda yanzu yake bugawa, wanda yake buga kenan. Yawa to akwai Palma. Palma haka ne, shine wanda yake rike da number yanzu. Yawa to bayan shi kuma mun yi Hazard. Kwarai, Hazard yana daga cikin line. Yawa ka fara kokarta fa 2 cikin 5. Yawa bayan Hazard kuma mun yi Mata ba shi daga cikin waɗannan guda biyar. To a jere ne ka ce kirga maka yi? Za ka iya kirgo su ko a jere ko da daban-daban, amma biyar ɗin ƙarshe muke so, kuma Mata ba shi daga ciki. To wato wanda sun wannan a jere kenan banda Mata. Zan ya tuna maka amma na dan manta. Na baka dama su biyu, so ka faɗa wannan gasa, sai dai zan maka tambaya me kake gani zai faru yanzu na sakamakon wannan wasan da za ku buga? To wannan wasa da zamu buga gaskiya ni ina da garanti zan ci wasa. Saboda a mazauni na dan Chelsea, tsohon dan Chelsea, ban taba tsoro in Chelsea da ta buga wasa ba. Ko za a ci mu 100 kuma ni bana fita gidan sinima. Yanzu kana ganin cewa kamar wannan gasar da ake bugawa ta bana, kuna daga cikin jerin waɗanda ake sa ran za su iya cin kofin a tunaninka? Gaskiya ni ina sa rai ni zan ci Premier League da Champions League gaba daya. Kana da ƙwarin gwiwa kan? Ina da ƙwarin gwiwa, mai bayarwan zai bani insha Allah. Ya ce Allah, ban da jani ma a kai. To amma me hasashenka sakamakon wasa na ƙarshe? To sakamakon wannan ne wasan ƙarshe kenan a Premier League. Prediction abin da za a buga na wannan wasan da za ku buga. Na wannan wasan. A nawa tunanin insha Allah yanayin sai dai ya je zamana yanayin tsotsayi na ƙwallon kafa. Amma ni na san kosho zan ci. Duk yanayin mummunan line da coaching zai yi, na san dai bani da coach mai kyau. Kuma gola na yana da damuwa. Amma ni na san zan ci wasa bai. To Allah ya bada sa'a. Mun gode. Zan maka tambaya ne a game da club ɗinka Chelsea. In ka amsa zan baka kyautar rigar Chelsea sabuwa. Ka shirya? Na shirya. Okay, ka gaya mana yan kwallo guda 5 na ƙarshe da suka sa ma Chelsea namba 10. In ka amsa guda ɗaya ba daidai ba, in ka faɗi ɗaya ba daidai ba, za fara da Palma ne ko kuma yana daga cikin ka fara da shi? Palma, Modric, Hazard, Mata. Kai wannan fa ya shirya ba? Serious? Mata. Jokor. Ba da yana daga cikin 5 ɗin ƙarshe kuwa? Yana nan. Hazard yana ciki. Ko Palma yana ciki. Palma yana ciki. Sai wa? Modric yana ciki. Sai Mata ba shi a cikin namba 5 ɗin ƙarshe. Yana nan mana. Duba dai da kyau. Yana nan bin shi. Ka dai duba da kyau. Yana nan. Shi ne ya sake ya ba ma Hazard. Hazard ya sake ya ba ma Modric. Modric ya sake ya ba ma. Halittin Hazard shine na ƙarshe. Iya wannan na sani ke. Congratulations. Idan wannan ita ce shigowar ku ta farko, ku danna mana ƙararrawa sannan ku sharing wannan bidiyon domin mu ji daɗin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗuminsu. Muna godiya.